MANSA MUSA sarki ne da ya rayu a ƙasar Mali a birnin Timbuktu a shekara ta 1312 zuwa 1337. MANSA MUSA mutum ne mai tarin arziki wanda ya shafi ma'adanun ƙasa. Allah ya masa arziki na zinare, lu'u-lu'u da azurfa da silba, wanda a duniya ana tunanin babu wanda ya kama ƙafarsa a tarin arziki. MANSA MUSA ya ɗaga tuta a matsayin mutum na farko ko mutum ɗaya tilo wanda duk faɗin duniyan nan babu mai irin arziki wanda yake da shi. MANSA MUSA mutum ne mai kyauta wanda in ya yi tashin kyauta yakan raba zinare da lu'u-lu'u da diamond kamar ba gobe. Wata rana MANSA MUSA ya shirya yin tafiya zuwa ƙasa mai tsarki garin Makka, wanda a wannan lokaci MANSA MUSA ya shirya raƙuma, aƙalla raƙuma sama da guda 100. Kowane raƙumi an shimfiɗa masa kayan zinare sama da kilogram 136 kowannensu, kuma ya yi tafiyan nan ne tare da mutane sama da 60,000, wanda a wannan tafiyar duk inda ya yada zango yakan azurta al'ummar da suke a wannan ƙauye ko wannan gari ta hanyar raba musu zinare da lu'u-lu'u da silba kamar ba gobe. Lokacin da MANSA MUSA ya isa ƙasar Masar, MANSA MUSA ya raba zinare, ya raba azurfa, wanda masana suka bayyana cewa a wannan lokaci MANSA MUSA sai da ya sa tattalin arzikin Masar ya girgiza, ya faɗi. Kusan sai da ya shekara 12 kafin ya farfaɗo. Bayan dawowar MANSA MUSA daga ƙasa mai tsarki, MANSA MUSA ya gina wani katafaren masallaci a garin Sankore na babban birnin Timbuktu, wanda wannan masallaci ya zama abin mamaki. Ya gina ainihin majami'a ko maktaba, ma'ana library a garin Timbuktu, wanda take koyar da ilmummuka a faɗin Afirka. Lallai tarihin MANSA MUSA ya zo da abin mamaki, yadda masana suke faɗa cewa a yanzu MANSA MUSA har yau har gobe tattalin arzikin da ya riƙe a ƙarƙashinsa ya fi ƙarfin tattalin arzikin Elon Musk da na Bill Gates. Kuma MANSA MUSA musulmi ne ɗan Afirka kuma baƙin fata. Allah ya ƙara wa Afirka arziki mai amfani irin na MANSA MUSA. Amin summa amin.